Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Mazaje wanda aka fi sani da Salim a cikin fim ɗin Maryama. Da wannan damar nake so in gaya wa masoyana maza da mata ko kuma in ce masoya fina-finan Hausa na bangaren YouTube channel da ake kallo yanzu. Kamar irin su sirrin kyau. Gaskiya a zahiri ni mawaki ne. Waka ce abinda na fi ƙwarewa na fi iyawa. Sannan kuma da wannan sound da kuke ji ana yi a cikin shirin fim, so aiki na kenan, abinda na fi ƙwarewa kenan. So kuma daga bisani kuma sai na fara yin acting din cikin fim. Idan kuka bibiyi channel ɗinmu mai suna Ibrahim Mazaje za ku ga an sa fim mai suna Maryama. Ni ne jarumin da ke aiki a ciki. Sannan kuma ina gaya wa masoyana maza da mata, kama daga waƙan biki, suna, siyasa da dai sauransu duka Ibrahim Mazaje bai kasa a gwiwa ba. Dukkan mai bukata zai iya bibiyan mu a dukkanin kafofinmu na yaɗa manufofinmu, to zai iya bibiyan mu. Akwai namba da muke sawa a sama, zai iya kira don faɗa mana abin da yake buƙatar mu masa. Za mu masa, dama muna zaman jiran abin da masoya suke so ne. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kar ku manta ku je channel mai suna Ibrahim Mazaje, ku yi subscribe ku kalla shirin Maryama. Sannan akwai wani babban channel namu na kamfaninmu gidan CD, ana cikin sabon shiri mai suna kannan amarya. Shi ma ku je yau dinnan ma za a sake shi, kar ku bari a baku labari. Dan kannan amarya akwai abu ban dariya da al'ajabi a ciki. Sannan bayan haka, bayan waka ina yin kiɗa, ina dai abubuwa dai da yawa. So addu'ar ku ita ce abin da yake mana kariya, kuma muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bamu da kuma soya. Kar ku manta Ibrahim Mazaje kuke tare da shi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri. Ina so na gane ne menene matsalar ne, da na faɗa yanayi ina buƙatar uzuri. Boyayyen sirri ne, wayo ni ya zanyi, ina nan kamar ba nan. Ashe boyayyen sirri ne, sirri ne, boyayyen sirri ne.
matsalar ne, da na faɗa yanayi ina buƙatar uzuri, ɓoyayyen sirri ne, wayoni ya zanyi, ina nan kamar ba nan, ashe ɓoyayyen sirri ne, sirri ne, ɓoyayyen sirri